Masu kallon mu barkamu da wannan lokaci barkamu kuma da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin dandalin kundi. Shirin da ƙungiyar kundin muryar mawaƙan Arewa ta saba ɗaukar nauyin kamu wato Northern Hausa Singers and Film Production ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Yunusa Muhammad Gaya. A yau kuma kun ce kamar yadda muka sani shirin ya saba gayyato muku mutane mabambanta a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kamar daga mawaƙa, makaɗa, masu fitowa a fim ko producers ko kuma directors duk dai wanda yake da ruwa da tsaki a harkar fim ko kuma harkar waƙa muna iya gayyato shi har ma da watakila 'yan kasuwa da masu buƙatar zuba jari a cikin wannan harka ta fim su ma muna iya gayyato su ko kuma wani wanda yake son a san gwagwarmayar da ya yi wanda na misali taimakon al'umma da zai sauransu shi ma muna iya gayyatar sa a cikin wannan shiri jibi ko wanda ce da alaƙa da kuma shi asalin music industry ko kuma film industry. Kada in ja ku da nisa a yau mun yi babban kamu a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Muna tare da Muhammad Murtala wanda kuma daga bisani zan ba ku dama ko ba shi dama waka a bakin mai ita da wanda aka sani da Ɗantani mai shayi. Gaskiya ne. Malam Muhammad Murtala Ɗantani muna ma barka da zuwa cikin wannan shiri. Barka dai. To masu kallon mu duka dai kusan shirin namu zan iya cewa ba inda baya tabawa. Gaskiya ne. Da na ce masu kallon mu amma zan juya gare ka. Ba inda shirin namu baya tabawa. Gaskiya ne. Ɗantani ya ake ciki ne a Kannywood? To a da farko jama'a assalamu alaikum, kamar yadda mai gabatar ya faɗa sunana Muhammad Murtala wanda kuka fi sani da Ɗantani mai shayi. To a Kannywood ga ta nan dai muna cikin ta alhamdulillah. Kuma abin da zan iya ce ma ita Kannywood akwai gyara akwai kuma ci gaba a cikin ta. To amma Ɗantani ban katse ka ba. Me yasa ka fara da gyara? Ai na so a ce da ci gaba ka fara. To ai in ka kawo gyaran kuma sai ka kawo ci gaba. Okay. Abin da yasa na ce zan fara da gyara. Yana dan mun yana dadewa ya fi kamar ci ma tuwa ƙwarya. Cimin tuwa ƙwarya. Na gane. Yanzu a masana'antar Kannywood ta kai halin da idan ɗanta bai da lafiya ko wani abu ya same shi ba sai ya fito duniya yana yayata duniya yana a taimaka min ba ni da lafiya asibiti kaza da kaza. Kannywood ta kai matsayin da yanzu ya kamata ɗanta idan bai da lafiya duniya ma ba za ta san ya fito ya nemi wata alfarma ba a wajen mutane. Me yasa na faɗi haka? Girman Kannywood yanzu ya kai a ce idan ɗanta bai da lafiya mutum ɗaya daga cikin manyan Kannywood zai iya bugan kirji ko nawa ne ya taimaka masa. Amma kuma kamar akwai wasu daga cikin ɗaiɗaiku da muke gani misali a social media suna irin wannan makamancin taimakon ban san ko kaga kana ganin irin wannan ko kuma kamar ya abin yake amma kamar akwai taimako da wasu suke yi da ɗaiɗaiku da ɗaiɗaiku. Yawwa ba a taimako ba. Ana taimako. Yawanci taimakon da aka fi yi mai ƙarfi ne ake ƙara masa ƙarfi. To idan ka ɗauki Kannywood daga kan sound, costume, lightener, makeup, production manager, assistant producer dukkan gabaki ɗaya jarumai ne. Dole ka sa su a cikin ba ma jarumai ba suna cikin wata that reminds me akwai wani posting ne a shafi na da na taɓa yi ba zan manta ba saboda abin ni ma sai dan taɓa ni ne abin da sai ya taɓa ni saboda sai ne na taɓa yin magana akan crew na film cewa sai ka ga mutum crew ne kusan yana da mai ba kusan bane ba yana da muhimmanci sosai dan babu shi ba film din ma saboda ga ce kamar Rahman mai sawun da sauransu zaka ga abin sai daga to amma za ga rayuwarsu ba irin rayuwar jarumai ba amma ban ce wai dole sai su jaruman sun su wannan crew din sun hau motoci ko gidaje da kamar yadda wannan crew din za su ma suke ba a'a ya za a yi su ma rayuwar ta wannan shine abin da nake dan tuna maka yawwa ka zo gabar da nake so yaro ne zaka ga misali a ce kyamara yake ya iya kyamara ya goge a kyamara kowace irin kyamara ka kawo mata zai sarrafa ta na amma idan aiki ya zo in 20,000 ne kudin sa 20,000 din za a ringa bashi ita kadai
idan kwana 10 ne kaga nawa ce? To maybe wani yana da iyaye, wani yana da mata, wani zai kashe transfer, wani kullum sai ya ci 2000 ba abincin da zai ci ba. Akwai wanda ma sai an tsinka mai ma 20. Alhamdulillah 20 din ma wallahi wasu sai kai musu aiki kuɗin ka ma kafin ya fito Ita wasan ɓuya. ai ta wasan ɓuya. Shi kuma ya samu riba da kai, ya amfana da kai, ya je ya ji daɗinsa, ya taimaki kansa, ya taimaki ƴan uwansa, ya taimaki iyalinsa, ya kwanta a waje mai kyau, ya kwanta ko da wuta ko babu da wuta shi a gidansa. Amma fa kai ka mai wahala, kuɗin ka ma cikon ya gagara. To dan Allah dan Annabi ta ya za mu ci gaba? Ta yaya taimako yake? Akwai masu yin taimako, ba za ka yi kuɗin gora ga baki ɗaya ka ce babu masu taimako ba, akwai. Amma ni abin da nake so a nan, idan gyara ake so a yi, dole sai gwamnati ta shiga ciki. Me gwamnati ta shiga ciki? Yanda gwamnati ta san idan jarumi bai da rijista ta je ta hukunta shi, ko in yayi laifi a hukunta shi, ko in yayi abin da ba daidai ba a fim a hukunta shi. Yanzu a wannan gabar kamar yadda muka yi kake maganar gwamnati ka shigo da kuma hukuma, sai na tuna da hukumar ta ce fina-finai da ɗabi'i ta jihar Kano a nan jihar Kano. Za ka ga kayi maganar rijista kan su suke da alhakin jarumi ya je rijista da sauransu. Sai nake ganin ba za mu ba da wata shawara ba a nan wanda Allah ko za a iya ji a yi maganin abin cewar tunda ita gwamnati ai tana karɓar haraji misali. Haraji kuma shika-shikanta su ne idan ka bayar a baka, ma'ana idan ka bayar ta can maybe sai a ma aiki da ita ta nan. To misali ko tsila ko wala Allah a wannan shiri za mu iya samun damar gayyato su masu ruwa da tsakin harkar su wannan, amma a yanzu ya kamata mu haska. Ko kana da wani abu da zaka ce ta wani bangare za a iya su waɗannan hukumomi za su iya shigowa cikin idan jarumi ya bayar a bashi, kai wata shawara kake ganin za ka iya bayar? Shawarar da ni nake ganin zai iya bayarwa a nan. Hukumar tace fina-finai tana kokari iya bakin kokarinta, amma ta ƙara akan wanda take yi. Shugabanta idan ya je ya zauna da gwamnati a ranka ya daɗe, mutanen nan muna da masu rijista mutum kaza da kiru kaza gabaki ɗaya da muna da mutum 500 masu rijista. Gwamna zai iya tambaya me kake so to ai, ba wai ka ɗauki kuɗi ka ba mutum ba, a'a ba shi bane. Yaya za a yi idan ya faɗa wani cikin yanayi ko cikin wani hali na rayuwa, ya za a yi gwamnati ta shiga ciki? Ka gane abin da nake nufi. Kaga ɗaya kenan. Yanzu zan baka wani misali da wani abu da ya faru shekaran jiya. Akwai wani yaron mu kusan kani ne a waje, Ahmad Kafibiwa, lighter ne a industry. Wanda ya rasu. Yawwa. Kaga suna tahowa su kai asibiti. Ya rasu. To kamata ya irin wannan in ta faru, kafin yan fim sun yunkura su bi baya, gwamnati ta tura tana da mota da komai da za ta tura yaya mutanen da su ciki, wani hali suke ciki, a wani asibiti suke, wanne irin taimako gwamnati za ta yi kafin yan uwansa da iyalansu su zo kansu. Idan kuma rasuwa ya za a yi gawar ta isa ga magabatansa. Ka gwamnati ya kamata ta rinka yin wannan. To amma misali ka san gwamnati faɗi ne da ita. Muka duba hagu mu duba dama, gwamnati tana da faɗi. Ƙungiyar shirya fina-finai ta kan ko in ce Kannywood masana'anta tana da ƙungiya ne. Kasan gwamnati za ta ce a bari mu tambayi ƙungiya ko bari mu tambayi shugaba. Kannywood din ba ta da ƙungiya ne. To alhamdulillah an zo wajen da nake so a sake zuwa. Yanzu in Kannywood akwai ƙungiyoyi barkatai. Mana to ina jin ka. Sai ka ga wannan group kungiyarsa kaza, wannan kungiyarsa kaza, wannan kungiyarsa kaza. Yan baran baka misali. Akwai Arewa Filmmakers. Ko? Gaskiya ne. Kaga kungiya ce Arewa Filmmakers. Sannan akwai kuma Mofan. Kowace kungiya ce, motion picture waye da sauransu. Dukkansu. Sannan ba za a rasa wata ba ma. Sannan akwai Guild of Artists. Kaga ita ma kungiya ce. Duka an kirkire su ne domin kare haƙƙin ɗan fim. Ko ba haka bane ba? Da jarumai. Yanzu in ka ɗauki Guild of Artists, duk jarumin da zai shigo masana'antar Kannywood ko jaruma sabo, kafin ya shigo sai ma shin yana da rajista? Bai da rajista. Za su kai shi hukumar tace fina-finai. Gashi ya zo bai da rajista, kafin ya fara fim a masa rajista. Ita kuma hukumar tace fina-finai, iyayenka sun yadda, sun sani, iyayenki
sun yadda kin sani idan ma ƙarya kai a nan ita hukumar za ta kama domin me ba za ta yadda ba sai wani shaƙiƙinka ko mahaifi kowa ko ɗan uwa ya tsaya ba kaga kafin ta baka in ka baka makom sai ka zo da lambar ɗan uwa sai ka zo da hotonsa ka zo da hotunanka da waye da reference ɗinka duk ga hotonsa ga lambar wayarsa ga waye da abin da za a yi to kaga wannan hanya ce wanda idan ma ƙarya mutum ya zo ya kawo wata wadda ba ɗan uwanta bane ba waye ba ko da wani abu ya biyo baya ita hukuma tana da hujja da za ta kare kanta shi kuma ya rage gare shi da iyayen yarinya ko da kuma iyayen yaron da ya kawo to kaga tana kokari a nan bangaren Guild of Artists tana kokari a wannan bangaren to kokarin da nake so su kara akan shine yawa ne ba ita tambayar da nake so ne idan jarumi bai da lafiya aka san wani bai da lafiya duk yanda za a shiga a fita bayan an taimaka masa a haɗa kai wannan ƙungiyoyin na Kannywood da muke da su ya za a yi su zauna da bangaren gwamnati ya za a yi wani bai da lafiya mun yi iya bakin ƙoƙarinsa ya za a yi gwamnati ta kama ita ma ta shiga ciki da abin da ya dole sauki yanzu misali wani bai da lafiya to shikenan ana buƙatar miliyan 2 sai Kannywood misali sai ta haɗa miliyan 1 ko kuma ta haɗa mai miliyan 1.5 muna da asibiti na gwamnati irin asibitin Murtala irin Nasara irin ita kuma gwamnati ce da maganinsa da zaman da zai a asibiti har ya warke in mai tashi ne ya tashi in wa'adi ne kuma cutar ta ajali ce lokaci ya ita kuma gwamnati su ɗauki nauyin wannan sai kaga ɗan kuɗin da zai samu iyalansa ba su jakata ba shi ma kuma abin zai ɗan ragu sannan kuma ya tabbatar da ya ƙara a ransa ya ringa jin cewa fa yana aiki a cikin wasu mutane wanda suka san ciwon kansa suka san asalin darajarsa da kuma muhimmancinsa. Alhamdulillah to kaga irin wannan ba wai sai mutum ya mutu ba kaje wannan ya ce na ɗauki nauyin 'ya'yansa na sayawa matarsa gida na so daga baya kenan kafin ya rasu da yake cutuwa da taimako kai ko wani taimako kai ko kuma a'a wasu ɗaiɗaiku a masana'antar masu kuɗi za su iya taimakawa to da zarar wani to ga 500 ga gudunmuwa ta shikenan ko ka je ya mutu ko ka je ya miƙe kawai kai ka gama naka kai ka riga ka gani an ka bayar wakila an gani ka cewa ka bayar yawa ka bayar ba bibiya ba monitoring to yawa ko da manyan jaruman kane masu faɗa a ji da manyan producers da manyan directors wallahi idan suka haɗu suka yi meeting suka haɗa kansu ya haɗu industry za ta haɗu mutuncin mu zai fito a ko'ina a yau ko'ina ka je ɗan fim ake wa kallon ɗan iska ƴar fim ake wa kallon ƴar iska in ka shiga TikTok ko ka shiga Facebook ka ga wani abin da ake yi wallahi wani ma ba za ka kalla ba dai ka shige amma duk ba ƴan iska bane ɗan fim ne ɗan iska shine kaza kuma a masana'antar Kannywood a kowane fim kwaya ɗaya sai kaga sama da mutane 100 sun ci abinci a fim kwaya ɗaya to kaga wannan ai rage gwamnati aiki ne sosai kaga ya kamata a ce tana da amma kuma da kai maganar gwamnati yanzu sai na haska ko kuma sai na zan iya tunawa da wani lokaci da aka ina jin farkon wannan gwamnatin ne kamar an bayar da an yi wasu shirye-shirye da yawa na bayar da horo ga jarumai haka ina jin da sauransu wanda kusan ina jin nima na saboda ina so ka sauka ne saboda in ce in tuna ma da wancan abu so wannan kana ganin irin bayar da horon nan yana kaiwa ga mutane ne ko kuma kawai dai yana haifar da ɗami ido kuma kawai dai ana irin abu ne na wanda ake cewa ji kana yi ka to ita gwamnati wani bangaren tana kokari sosai to amma ƙarshen abin mun taɓa yin irin wannan yadda ka faɗa ina ji kwana 5 muka yi irin ana da kwanaki an mana an yabo malamai da waye da sauransu an mana waye kwana 4 an ba mu abinci mun sha mun yi komai da komai amma ƙarshe ina wannan din na mai seminar ta output mana ina abin da aka me aka samu ko certificate din in ka tambaye ni man san ma ya aka gani ba certificate to ya wasu sun samu wasu ba su samu ba ai certificate din ma sai masu uwa a gindin murhu aka ba suke samu to me amfanin ta in ka rike certificate din wani da wancan me za ta yi ma ba ta gaba ce to kaga kenan anan zamu iya cewa kaga mun shaida an bada horon alhamdulillah amma kuma mafita ko kuma abin da ake bukata a samu na result din asalin shi wannan horon bai fita ba to anan kiran da nake akan gwamnati idan ta ba da dama a yi irin wannan
lallai ta tsaya tsayin daka ta sa ido ta yi bibiya ta tabbatar cewa waɗanda aka ba horon nan an ba su duk wani abu da ya kamata, sannan a zira musu ido a ga wannan horon da aka ba su yaya su suka ɗauke shi, zai musu amfani ko ba zai musu amfani ba. Gwamnati ta fita haƙƙi. To wannan kenan Ka fuskanci na fuskanta. Kamar yadda na yi magana, insha Allah duk yadda akwai yiwuwar wannan shiri namu yana da faɗi sosai, tunda duk abin da ya shafi industry, ya shafi film industry, ya shafi mu a wajen harkar waka da sauransu, kamar yadda na yi gabatarwa tun daga farko. To wanda Allah za mu iya samun dama ko mu aiki da sako gurin su masu ruwa da tsaki, shugabanni ko hukumomi wanda za mu iya tattaunawa da su domin mu haɗa mu comparing ko kuma mu balancing yadda wannan abubuwa suke zaman tuka komai ya fita yadda ake bukata, tunda wannan dinmu shine fatan mu shine duka a haɗu gaba daya a gyara. Ga wani kira da zan gwamnati kuma ya hakuri na katse ka. To shi kira ɗaya zan gwamnati. Kamar yanda idan wani abu ya taso, gwamnati take haɗa ko malamai ko kuma wani kwamiti ne je zauna, ko a kwanan nan an samu kusan hayaniya tsakanin mawaka guda biyu na sha'irai wanda gwamnati ta shiga, kuma alhamdulillah wannan shigar da gwamnati ta yi na ji daɗin sa, domin shi sulhu alkhairi ne ko ina ko ga aka sulhunta abin yayi. wannan kwanan nan kuma an fara na malamai akan zalati da shi ma gwamnati ta shiga nan, na ji daɗi alhamdulillah. Saura ka ne ina son gwamnati don Allah, ina roƙon mai girma gwamnan adalci, domin shi kai ne yake irin wayannan abubuwan a wannan lokaci da abu ya faru, haɗa kwamiti, abu ba a san abu mara gaskiya a bashi gaskiya, sannan kowa a huci zuciyarsa, kuma yana jin kira gaskiya, kuma mutum ne wanda ko a social media ya ga abu yana bibiya. Yana jin kira. To wannan abu da yake, Allah ya ƙara mai ƙwarin gwiwa, ko kena don Allah mu ma kane wuce a taimaka mana irin wannan abu da ake yi idan al'umma abu ya faru, mu ma a kane wanda ya faru a shigo. A shigo a ga in wannan ya da wannan ba sa shiri, gwamna ya sa shugaban tace fina-finai ya kirawo su a haɗa kwamiti, me ya faru, ku zauna lafiya. To alhamdulillah, asan shi dama zaman lafiya shine yake kawo ci gaba a koda yaushe ko a ina ne. To masu kallon mu, kuna ji ko kuma kuna kallon mu yadda muke tare da Muhammadu Murtala, wanda aka sani da Dantani mai shayi, wanda daga ganin fuskar shi ko kuma da kun san ba wani bako bane shi, satin daga farko na ce mun yi babban kamu. Kada ku sha'afa dai, wannan shirin kungiyar kundin muryar mawakan arewa ne suke daukar nauyin ka muku a wannan kafa ta mu ta YouTube, ba za ku iya bibiyar mu a Facebook, TikTok da kuma Instagram. Kawai abin da za ku sa shine kundin muryar mawakan arewa, sai ku sacin za ku same mu, walau YouTube din, Facebook, TikTok ko kuma Instagram. Bari mu dawo cikin shirin namu. Bari mu koma harkar fim din, tunda ina ga kayi ka faɗi wasu. Ai kawai ina tambaya, ina cewa wai Dantani ya ake ci a Kani, kawai sai na ji kana ta bayani. Kasan da abin da kake ci abinci a cikin sa, ko ya kaga wata matsala, dole ka abin nan. Sai muke so mu yi magana akan fim magundarinta misali, amma sai zaman tutu kawai sai muka fara da matsaloli da kuma gyara, kuma alhamdulillah an ji matsalolin, kuma an ga yadda yadda za a samu a bullo da solutions da sauransu a gyara. So Dantani, yaya fim ko ya kuma cikin ya harkar fim, kuma misali ita asalin ɗauka da kuma ba ma ganin ka a irin manyan fina-finai, tun da kan daɗin kowa misali da ya zama to shakundin ne ba inda ba a sani ba. To amma sauran manyan fina-finai zan iya tunawa dai, akwai wani film, wani series da nake ganin ka, ni ma ina kallon shi, wanda ake kamar ya kwanta mun. Ina jin shi kamfanin Alijita ne, ina jin Aliya a mai gadi na. Yawwa, ina bibiyar wannan shirin sosai, to amma kaga daga nan kaga an yi season 1, an yi season 2, an yi season 3, kai ne mai gadin gidan Alhaji da sauransu. Ya ce to amma ya abubuwa ya bana sauran manya-manyan, ya me yake faruwa? To ina ga sai dai ko an canza min wani kamanni a wannan manyan, baka gane ni ba. Yanzu ka ɗauki manyan mata, kaga a ɗan sanda na fito, wanda kuma ɗan sanda ne gaskiya, mata aure ce take zuwa hotel take badala, sai wani abu ya zo, asdan ya zo ya faru kuma, wanda aka yi ta asibiti sai 'yan sanda sun shigo a fim din fa. Amma karshe a fim din mijinta ma bai san tana fita ba, kuma hasali ma wanda suke zuwa hotel din abokin mijinta ne.
ta tashi kenan. Da ta tashi ta zo yan sanda suka shigo ciki a fim din mu kenan, sai take cewa mu rufa mata asiri da ni da manajan hotel din, kada mijinta ya sani, idan ya zo mu ce azdan ne ya faru ko something like that. To sai da na jima ta aure ce a fim din, sai nake cewa ni aiki na zan yi na yan sanda tsakani da Allah, ba wani asiri da zan rufa mata, wanda mutane sun ce na burge su a manyan mata dan sanda da ke fitowa. Idan ka dauki akwai wani series da ana nuna shi mai suna rigar aro. Shi ma kaga a dan sanda na fito. Kamar da kai magana dai ko wacce ko an canza kawai ko kuma ni dai ban bibiyi ba, amma wacce masu ina yin wannan tambayar kawai sun ce a kai anya mai tambaya presenter kana kallon kana kallo gozo. Ai saboda ni na san ɗanta ne ai ya fito anan to amma kwana biyu sai na ji kamar duk ne ya kamar dauke wuta haka da sauransu. Kaga akwai wani series wanda shi wannan ya dade ma zaka gana tune barayin gida manyan wannan sarkin barayi. Ni da Bosho ne yan sanda shi ma a fili. Sadiq da Tallabe Fata su ne barayi, wanda fim din nan yayi sosai, mutane an faɗe shi sosai, har yanzu mutane suna wannan din shi. Na gane. Dan sanda na fito, amma comedy ne sentimental. Na ga ya zama kamar dan cakuda. To amma dan tani akwai wani abu da nake so mu tattauna a wannan gurin, misali kafin mu karkare shirin namu. Yanzu zaka ga inda aka karkata, kamar an fi karkata ga harkar shiri mai dogon zango. To sai kuma yanzu aka ƙara yin mi'ara koma baya, aka ƙara dawowa shiri mai falle ɗaya, ma'ana irin mai gajeren zango kenan. To ya kake ganin wannan ci gaba ne ko kuma dai dawowa baya ne? Tunda ai mai falle ɗin ake lokacin muna duba cassette da sauransu wanda kawai za a ce an yi 1 2 an gama. To kuma sai yanzu aka dawo mai dogon zango, yanzu kuma sai aka ƙara dawowa baya, ana series ɗin dai ba a daina ba, amma kuma yanzu an bada ƙarfi sosai a mai falle ɗin. Me kake hasashen ka wannan ɗinka haka? Kamar yadda ka faɗa daga baya, ci gaba ne. Idan ka kalli kasashen duniya wanda suka ci gaba a harkar fim, irin su Bollywood, irin su Hollywood, zaka ga fina-finai masu dogon zango ana son su sosai, mutuƙa gaya. Sannan kuma fina-finai masu gajeren zango. To abin da zan fayyace ma shine anan, yawanci ko a Hollywood din ko Hollywood din zaka ga fina-finan series daban na wannan daban. Kusan shi gidan TV ya fi son shiri mai dogon zango. Na gane. Ka gane ko? Shi kuma fim wannan wanda zaka yi mai falle ɗaya, wanda zaka yi shayin zama gani yanzu. Kuma ko da a Bollywood ne da Hollywood zaka ga su ma haka ne. Akwai mai dogon zangon, akwai mai gajeren zango. Wannan abu ci gaba ne sosai. Ci gaba ne. Saboda shi mai dogon zango idan ka ɗauka misali yanzu, kuɗin da zaka kashe a mai gajeren zango, yawanci zaka ga mai dogon zangon ma zaka iya yin na wata 6 a kuɗin wancan da zaka yi mai falle ɗaya. Kaga da bambanci a nan. Kuma sannan shi mai dogon zango zaka iya yin kashe yadda kake so ka dora kafafen sada zumunta, YouTube da sauransu. Kaga sabanin mai gajeren zango. Akwai kuma wanda su kuma mai gajeren zango suke so, wanda kawai da sun kalla ya shige sai dai su yi. To kaga anan zamu iya cewa misali kamar makallatan suna dan bambanta kenan. Wani ya fi son, tunda nan wani wataƙila ya fi son mai gajeren zango, ya fi son mai dogon zango. Amma ni tambayar anan misali kawai abin da nake so mu fayyace wa masu kallo, ai wancan mai gajeren zangon ake yi a farko, a baya shi aka fi sani. Amma wataƙila su Hollywood ko irin su ba Nollywood ba, zan ce Hollywood da kuma Bollywood, sai kuma irin yan fina-finan Turkiyan nan da sauransu da aka, ko Philippines, kaga su ma duk sun fi ƙwarewa a wannan. To mu sai muka tafi mai dogon zango, yanzu muka daɗe muna yi. To yanzu kuma sai aka dawo baya. Ka fahimce ni? Sai muka dawo baya sai ake yi yanzu. Sai kamar misali mai gajeren zangon ma ke kokarin kwace mai dogon zangon yanzu. Ni mun tattauna da wani ne. Sai na fito da shi yanzu a wannan shirin don mu tattauna da kai. Shi wani a fahimtarsa cewa kamar Kannywood industry kamar marubutan ne abubuwan yake dan musu nauyi, sai ake ganin kamar ko bari a takaice a cikin mai gajeren zango. Shi yasa nake so ni in ji menene kai ra'ayin ka? Zan baka amsa, gaskiya ba haka bane ba. Tunda shi wancan ra'ayinsa ne, ba wai abu ne yake zama gaskiya ba. Ra'ayinsa ne yake. To kasan duk inda aka zo sai ka samu wanda zaka kamar maybe wataƙila zai yi magana ne ma misali kamar
critical ko kuma irin ya dan yi criticizing din abu kaga akwai matsala gaskiya ne eh wato abin da yake faruwa eh tuni an shige mu duk da muna kokari tuni an shige mu a harkar fina-finai eh lokacin da ana fim ka gajeren zango ake yi su kuma irin su Bollywood su Hollywood tuni suna yin series suna kuma mai dogon zango suna mai gajeren ya danganta kawai wanne ka dama yi ko wanne labarin ka zo da shi to mu kuma producers din a lokacin sun fi gane mai gajeren zango domin abu ne wanda zaka sa dukiyarka ka ci riba ta dawo kaga farko ba a gane mai dogon zango ba ta yaya kuɗi ne zai dawo a mai dogon zango ko ka fi son ko mai gajeren zango ko ka tattara yawa bai ko a ba alhamdulillah ko ka kama hanyar ka ƙara yin wani in ka tafi kasa ɗin ka tafi sinima can ka tafi ka zamfara ina ne wanda yanzu zaka ga sinimomin yanzu sun daina aiki kasa ɗin an daina yayin sa sidin an daina yayin sa idan a waya ne ma wani in a YouTube ka ɗora wani kawai shiga zai je ya ɗauko shi ba tare da ya kalla ba ya sai ya tura mutane kaga kai kuma kai dan riba ne wanda kasashen da aka ci gaba iya sinima in kai fim mai gajeren zango iya sinima suke me da kuma turo kawai dusa to mu ko ba haka bane ba sai a yanzu sai aka gano ana fi kusan ina ji muka fara mai dogon zango sosai arewa daɗin kuwa wanda da baki ɗaya kuma sai aka sai karɓo abin sai da ya karɓo a mutane zan gano mai dogon zango yana karɓuwa ana nan aka fara izzar su shi ma mai dogon zango ne kamar wasa sai ya karɓu aka zo ana a duniyan nan ya karɓu labari na gidan sarka sunan burjin kamar da labari ma kamar an ce labari na ba asalin sa ba ma mai dogon zango bane mai gajeren zango kawai aka mai da shi mai aka buɗe shi to wato abin da yake faruwa ya danganta da yanayin kuɗin producer idan ba ka da kuɗin da za ka yi mai dogon zango za ka iya mai gajeren zango da haka sai ka kana buɗa shi wani mai gajeren zangon fa yana cin kuɗi da yawa ai wani shi ne ai shi sa na gaya ma wani mai gajeren zangon da za a yi sai ka ga kayi na wata 6 a wancan wato ai shi ne to kaga da bambanci kenan gaskiya ne kuma producer sun samu sauƙin kashe kuɗi gaskiya ne domin yanzu in ka ɗauko mai dogon zango rabi ba fitattun jarumai bane ba a shi suke yin suna ma yanzu ka dauke mu mun dade muna kanewa din amma daɗin kuwa ka san mu gaskiya ne akwai da yawa wanda ka dauka wasu a labari na suka yi suna da dogon zango gaskiya ne wasu a izza su suka yi suna gaskiya ne yanzu dauki ba ina kushe Allah Muhammad ya dade yana fim ai amma kaga yana fara wannan mai dogon zango izza su baka ga yadda wani karfi ya ƙara masoya ya ƙara waye ba to kowanne da irin yanda mutane suke son shi yau to kaci na gane to kafin mu karkare misali ba sani ba ko akwai wani abu da kake so wanda mu ba mu tattauna shi a nan ba wanda kuma maybe zaka iya ƙara haskawa tunda dai na san kai wani sukuwa daga farko kuma shirin ya dauki dimi sosai wanda kuma yanzu gangara ce tunda misali muna da peak ko muna da climax a cikin shirin namu saboda haka misali ban san da me zaka iya daurewa da shi sai mu sallama da masu kallon. Abin da zan daure da shi shine zan yi kira ne ga al'umma gabaki daya na duniya ma gabaki daya idan ka ga mutum yana sana'a matsawar ba zuwa yake fashi ko ya cuci wani ko ya je ya waye ba zalunci ko sauransu har idan sana'an nan da yake yi akwai halacci a ciki akwai haramci in shi wata bai sani ba to ina kira ga al'umma ya kamata a zauna da manyan Kannywood malamai masu yawan wasu suka a zauna da manyan producers na Kano komai maslaha ce idan aka zauna za a fuskanci juna kaza malamai su kawo abin da Allah ya ce ko kuma producers ku iya abin da ka'ida ta ce to ina ga za a samu fahimtar juna kuma za a daina wa yan fim wani kallo na daban kuma sannan ina so in nuna mutane cewa ba yan fim kaɗai ba a komai akwai nagari akwai yan iska su daina yanke hukunci da wawayen cikinmu ana cewa duk yan fim haka suke ana kuɗin goro kai kanka a matsayinka na musulmi ka san idan kai wa al'umma kuɗin goron ka kafarta su ko ka ce duk yan wuta ne ko kaza ka san baka yi adalci ba baka yi musu adalci ba domin baka shige su ka gani ba to ina kira ga al'umma do Allah do annabi duk abin da wani kuskure da suka gani a ringa kokari ana sanar da manyan mu ko kuma a'a ana mana uzuri ko kuma ana mana
hannunka mai sanda ko baka kama suna ba, wani zai tashi ka san wani gyaran in za a yi shi a cikin mutane kai wani kai ba daidai ba kaza da babu kyau, amma akwai hanyar da sigar da zaka baka yi wa mutum wa'azi kuma ya dauka gaskiya ne. wannan nake kira da mu da mawakan mu gabaki daya, al'ummar duniya, da abin da kuka gani mutum yayi kuskure to mu ɗan adam ne, akwai kuskure sai an mana uzuri, kuma duk abin da aka ga ba daidai ba a tuntuɓi manyan mu ko kuma ka bibiyi producer kin din ka kirawo shi ka bashi shawara ta gari. Ina gani hakan zamu samu maslaha, kuma hakan zamu gyara sosai akan harkar fina-finai. To assalamu alaikum jama'a, idan mun yi kuskure ai mana hakuri, a yafe mana, dan adam ne kuwa fatan alheri. To masu kallon sai wani lokaci idan mun kasance